Shin ko ka san waye DJ LaMszXy kuwa? A'a, ban sani ba. Ko tumaro ba? Jarganiya. DJ LaMszXy. Mata waya kika gani ne dan saurayi na ci ado saboda ni na san na jara ai so ni kawai yarin ka zama ni mutunci zamu ne za ya raba ni da ke alaraba mu da saurayi sa'a ce samun kamar ni a duniyar so ba kamar ni mata inda kin tashi aure to an baki kina je in kin tashi aure na zamto naki ki sanar musu ki fata musu ni naki ne kin tashi aure ke na gani zan aura na ga dangi mun nani na shirya daga wasa sai kika gani da gaske zaɓi na ce hanya mike kafin na haɗu da ke mata suna ta samun lokaci ni za na rayu da ke ko za ya sa na fita hayyaci sai gani na ganki ina ta kallon ki ɗaukan masoyinki ki saka cikin ranki wa za ya ce ni da ke ba mai dace ba ni za na karyata shi mai ji labarin ma ni da ke mun shago soyayya mata zamto naki ki sanar musu ki faɗa musu ni naki ne in kin tashi aure
zai samu ta zo wannan gari mu kai ku ne can. Gobe na shaka ba ni ma ina so in je ni ta. Babu dama ko na gani na Allah.
It's your boy MJ Dina hanging with the baddest DJ LaMszXy, the king of sound in the Arewa from Latin to Uganda. Shin ko ka san waye DJ LaMszXy kuwa? A'a, ban sani ba. Ko tumaro ba? Jarkaniya.
uwar ƴaƴana mata ce a gurina ke ce lagwadana zo nan ta wajena daidai da ajina kin sani soyayya ta girma ya lagu ka guda ma sauran so zan koma dan na samu makoma kan nan ka na dama na raɗa ma ina kaunar ka na ce ma kan so na ka na so ma tilas na yaba ma kai ba ka da dama ina kaunar ka na ce ma na sani nima na sani yakin samu masauki